ciki ne ana magana kina jin mutane. Dadi ni abin ɗaure kai kullum tana ɗakin mai gadi. Munafiki ba mu jira ga masallah. Wani lokaci Sabo matsala ne. Kullum in ta kai mai abinci sai in ga ta zauna suna magana sai ka rasa me suke yi. Ai dadi ka kwantar da hankalinka in dai wanda ya mata take ne za mu gano shi. Dadi ni fasko zan je abokina yana jira na a waje. Ni ma fa jira na ake an zo an wani tsayar da ni ma dadi kawai zan wuce gaskiya. Babu wanda zai fita ba inda za ku je sai an gano inda matsalar nan take. Me gadi ka'idar zo nan. To Allah ya sa lafiya. Nanan lafiya na ilin shiraji. Na kwana dadi. Zo Malam Ali matso kusa. An dadi. Dadi na yi wani abun ne wallahi ban san ko akwai wani abu da na yi ba. An kira kawai ka to kana wani sumi kamar mutumin kirki ka tattara mugu abu ka dura ma yarinya. Dadi ni kuma dadi. Hauta. Zan ƙara tsitsin kama magi. Ba take kawo maka abinci ba. Shi yasa naga sabon ku yayi yawa. Kullum in ta kawo mu abinci ku kuna magana ban san me kuke kullawa ba. Ashe abin da kake da kenan. Kai ma dadi wannan wani abu ne ni ina sauri zan tafi makaranta. Hafsat cikin ne ba wani abu ba? Dadi ya fa gaskiya ta faɗa wannan ciki ba wani abu bane fa. Haba dadi ni ba ma wannan ba. Wai ta rasa da za ta aikata wannan abin sai wannan mai dadi. Kalle shi fa diddati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin yara ne ku gaba ɗaya ka wannan abin bai dame ku ba? Ku ba ku tunanin abin kunya ne wannan? Kai ma dadi wannan ba wani abu bane. Ba wani abu bane wannan wallahi. Kai dadi ka koma cika je ka sha shayi ya tsayar da ni mutum na jira na a waje. Dadi ba faruwan ne gadi a cikin maganan ne. To waye miki? Kanwata dakata. Al'umma kar ku damu don kuna amfani da wani data saboda babu wanda baya son sauki. Don haka IB Data Shop su ne application na farko da suka fara sai da 1 gig a naira 300 tsawon kwana 30. Sannan kuma su ne suke sai da 5 gig a naira 1500 tsawon kwana 30. Sannan kuma kun san wani abu ita fa wannan datan na IB Data Shop idan ka saka fa sai ka yi da gaske zaka iya cinye 1 gig. Saboda haka mu kasance da IB Data Shop saboda IB Data Shop duniya ne. Ke me dalla a? Dadi na Bahari. Kai wani irin Bahari ga nan mai Bahari ne miki? Kai ba. To ai shi ne ma ke ne ya faru ne wai? Akwai abokin Bahari da suka taɓa zuwa nan. Aha ina jin ki. Dadi sunan shi Awwali. Okay shi ya miki kenan. Kai bi awwali wato abin ta biyo ta kan mu kenan. Amma auta ina miki kallon mai hankali garin yaya haka ya faru. Dadi ba wacce bata kawo maka wanda za ta aura ba. Kace sai mun yi karatu wallahi babu karatu a gaban. Amma auta kin san karatun nan yana da amfani a rayuwa. Me yasa ba za ku yi karatun nan ba? Haka ne dadi. Amma mace idan ta zo da kanta ta ce maka tana son aure ya kamata aurar da ita. Tabbas gaskiya auta kin fi ni gaskiya. Wallahi dadi yau dole na tona asiri. Wani asiri kuma auta? Dadi haka. Ke ya haka kai? Wallahi dadi. In dai ta ce za ta je makaranta club suke tafiya da gwali. Dadi, bari in ɗan shiga bayan gida zan fito. Ke zo nan akwai maganar da zan yi. So daga yau ina so ku sani na ba ku sati ɗaya kowa ta fito da miji. Kuna ji na ko? Ke kuma auta daga yau na ba ki Malam Ali. A samun da kwai biyu an gama. Ba ya ka ce yau kana cikin alkhairi kenan. Dumu kai sai dai kaka sa rai don ba zan tsamma ba ai mai shayi ma sai ya ma hakuri zuwa gobe. Ba da ma na san baka sa mutum bashi ba. Yawa malami. Mun tadi ga mutumin. Ya shayi ka ɓoye madaranka da ƙwayayenka wallahi ga mai cin bashi na yasu. Ai shi bashi hanji ne kuma kowa yana ci. Ko kai yanzu ai cin bashin naka. Ai banda yaro ba zan bashi ba. Dai kenan. Bari ya zo mu ga yadda za a yi. To ku wani tabbace kuke da shi akan cewa yau bashi zai ci. Kaga wannan da kake gani waya ta ce in dai har ya zo bai tambaye mu kuɗi ba ko bai ce a bashi ba a bashi wayan nan. To ni ma wallahi gatawa in dai ya zo ba a tambaya ba kawai a ɗauka a bashi. Wato ku kun san gaibu kenan kun ma san abin da zai faru. To ai sanin hali ya fi sanin kama bari yanzu ka ga. Amma dai ku tsaya kafin nan gaya ma al'umma alkhairin da ya zo musu. Shin kun san cewa gaba ɗaya riba ta rufe wa mutane ido ba sa tausayin al'umma? Ana saida mana data da tsada gashi kuma sai da ita zamu iya
amma cikin ikon Allah mun samu wani bawan Allah mai tausayin al'umma ya cire sa riba da yawa a rayuwar shi ya kawo mana wata data mai sauki 1 gig naira 200 fa sannan 5 gig 1500 tsawon wata ɗaya fa kai IB data shop Allah ya maka albarka wannan shine datan da ya daidai da mu talakawa da har masu kuɗin ma sannan da ka samu wata matsala zaka musu magana nan take za su magance maka matsalan ka IB data shop duniya ne to shikenan ba komai bismillah ai wallahi in dai har Allah ya taimaki Ali yau ba shi ya zo ci ba wallahi duk bala'in da za a yi sai mun bashi wayan. To ani waya na je nake kamar tana aljihu na gashi nan ku bari da na ya ƙara. Assalamu alaikum. Ha? Alam bai. Assalamu alaikum. Tash. Suleiman. Abdul yayi. Ha, Allah bai dan zo na. Wala abu na kasuwa. Bai na kai ba indomi a nan kai. Ai ni ba ma indomi bane kai yana so. Okay. Mala abu ina ta magana kai shiru a kasuwa. Lafiya lau. Mala abu yau kuma faɗa ne. Ni mala abu ba a jan haka tsakanin mu. Lafiya lau ya gani. To fa na ga yau sai faɗa kake mala abu. Abdul kai na ga ana cin abinci ko kai ma an samu ni. ai ka bari kawai ni ma yau din ne sai an hankali wallahi To shikenan. Mala abu a ba mu Abdul shi ma abin da yake so. Ya ina magana kana kallo na malam. A samu lokaci. Ka saba mana. Ai ba wannan abu duk muna fara. Yanzu ba bashin da nake bin ka fa. Kakka dawo. Ai insha Allah yau ni da kai za mu yi insha Allah. Sa'an nan da Allah da shi Baharin da Muktar da Melasi da Abdul gaba ɗaya ka da lissafin. Insha Allah zan baka. Assalamu alaikum. Bishara a bambare da guda ɗaya. Awaliya. Wannan Aliyu. Aikin ne. Sha Allah. Malawu shi ma ka bashi biredin guda biyu. Wala wala ya dan Godiya nake. Adamu. Allah ya kawo na asiri. Malam Habu ina hankalinka ya tafi ana ta siyan ma mutane abu ba har kuɗi bai zo hannunka ba. Ka ce a baka kuɗi mana. Wannan gaskiya ne ina kuɗin. Ba damuwa nawa ne duka kuɗin ka lissafa da nashi da nasu gaba ɗaya. Idan an ka haɗa kuɗin gaba ɗaya a wanda an gaba birar guda biyu 11,000. Yawwa wayoyin mu za su dawo kenan 11,000. Okay to ba damuwa. Ai Buhari a san ba ko da yaushe Allah yake barin mutum cikin talauci. 11,000? Yawwa to wala abu ga kuɗinka gaba ɗaya. Yanzu dai alhamdulillah mun yi fari ko. So dama abin da ya kawo ni kenan. Amma dai duk da haka inda ka ga abokan nawa babu kuɗi da zai ma ba wani yawa suke da shi ba ko duk ɗaya kwa samu. Mama yangu game over. Wannan ma Mwenye uwanja wake kaingia sasa. kayan dadi. Game ikaisha hii. Allah ya sa mu dace. Sasa soko nalo. Ka ba wa ka bare daga wannan. Allah ya sa mu a ta da dan samu aiki ne kwanan nan wallahi. Lasisi. Yaran. Yawwa to Abdul. Kai ma ga wannan. Yawwa. Wala abu da Allah ce wani da hakuri in ba mu da shi da Allah a san rayuwar yau da gobe sai Allah. Mun gode bari sai an jima. Lasisi sai an jima. Mala awal bari in je wajen aiki yana da yawa. Aliyu baka ji ba. Dan girman Allah ku taimaka ku ba mu wayar mu wallahi daga yau ba za mu sake yanke hukunci akan abin da ban sani ba. Wallahi